kai wa Najeriya hari bayan umarnin da shugaban ya ba shalkwatar tsaron kasar Pentagon. Tsare-tsaren har kashi uku sun hada da na gagarumin hari da matsakaici da kuma mai sauki. Wannan yana zuwa ne bayan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ta kai hari Najeriya saboda zargin yi wa Kiristoci kisan kare dangi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba wannan batu ga kuma rahotonsa. Wani rahoto da jaridar The New York Times ta Amurka ta wallafa ya ce bangaren rundunar sojan Amurka da ke aiki a Afirka ya gabatar da zaɓin tsare-tsare da dama game da yadda yake shirin ƙaddamar da hare-hare a Najeriya. Tsare-tsaren da sun hada da gagarumin hari wanda zai kunshi aika wata rundunar mayakan ruwa ta musamman zuwa gabar tekun Gini tare da rakiyar manyan jiragen sama na yaƙi waɗanda za su iya yin ɓarin wuta kan 'yan bindiga a yankin arewacin Najeriya. Akwai kuma tsarin matsakaicin hari wanda zai kunshi aika makamai masu linzami domin ƙaddamar da hare-hare kan sansanonin masu tayar da ƙayar baya da ayarinsu da ababen hawansu. Kana sai tsarin hari sassauƙa wanda zai fi mayar da hankali ga batun samar da bayanan sirri da bayar da taimakon kayan aiki da kuma gudanar da sintirin haɗin gwiwa da dakarun Najeriya domin ganin an kakkaɓe 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Masana harkokin tsaro irin su Birgediya Janar Muhammad Yarima mai ritaya suna ganin ƙoƙarin Amurka na yin abin da ta kira kai ɗaukin tsaro a Najeriya wata ƙarfa-ƙarfa ce kawai. Duka dai ba wani abu bane zaka shiga ƙasar mutane ne da yancin su ba wai karkashin ka suke ba. Tsare-tsaren da suka yi guda uku kenan za a shigo ya ce zai faɗa da ƙasar nan. Dan babu wani ƙasar da za ta yadda tana gani ka shigo cikin ƙasar ta ka yaƙe ta ka fita ka tafi kuma ba a tanka maka ba. In za su taimaka kamar yadda suka tsara cikin tsarin su na ukun nan sai su zo su samu gwamnatin Najeriya su ce to mu mun san inda wayannan mutanen da suke mun zo mu taimaka muku. Sannan kuma mutanen da sun gudu ne sun yi gudun hijira ne a kai musu ɗauki inda suke kaga ba tare da ka shigo wa ƙasa da take da yancin kanta ba da izinin ta ka shigo don haka wannan shi ya fi musu sauki mu ma ya fi mana sauki amma in ba haka ba duk kowanne daga cikin biyun nan gaskiya cin zali ne. Wajibi ne kuma a kaucewa wannan zalunci sai fa idan Amurka so take ta yi maye fake da agana a Najeriya a cewar tsohon hafsan sojan Najeriya. In ka kula kwanan nan Amerika sun matsa ma Venezuela ba da wani abu ne saboda mai ne. Irin su Najeriya a Afirka ba su da wani wuri yanzu madafa da ya wuce Najeriya suna da son mai. Kuma ba wai Najeriya kaɗai ba sai sun shinshini Burkina Faso sun shinshini Niger sun shinshini Mali. Ta ina za su shige su ta Najeriya suke so za su shige su. Wannan shine zahirin abin da yake faruwa. Trump ba zai shigo Najeriya bane don Christians. A'a saboda economy din kansu me ya faru da Libya? Libya ta lalace. Idan haka ne to me ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi game da wannan gutsuri tsoma? Brigadier Janar Muhammad mai ritaya ya bayar da shawara. Gwamnatin Najeriya ta tada mutane, lobbyist group, mutane masu mutunci wanda sun riga sun san abubuwan da suke faruwa a nan da sauransu. Ambasadoji wanda suka yi ritaya a ƙasar nan wanda ana ba su mutuncinsu. Su Bolaji a Kinyemi irin su Kingibe da sauransu. Haka na a tattara irinsu a ta su je su yi magana a Amerika. Gwamnati ta rubuta wasiƙa ba wai mun bari ana kashe kiristoci ba ne a'a ga abin da yake faruwa ga abin da yake faruwa ga abin da muka yi an kama kaza an yi kaza su yi bayani amma ba wai a zauna ana ta surutu a cikin gida shikenan ya kare ba a social media ba shi bane. Masu iya magana dai kan ce ba a bori da sanyin jiki kuma da zafi kan bugi karfe. Abdulsalam Ibrahim Ahmed sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To wani bincike da sashen yaƙi da labaran ƙarya na BBC ya gudanar ya bankaɗo yadda wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi ta yaɗa an gizon zargin kisan Kiristoci a Najeriya. Irin waɗannan labarai da aka yi ta yaɗawa ne suka kai har kunnen shugaban Amurka Donald Trump har ma ya ce zai ɗauki mataki akan abin da ke faruwa a Najeriya. Bincike na BBC dai ya gano ce akwai kurakurai a alƙalaman da masu ƙorafin suka gabatar. Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani. Binciken dai na BBC ya gano cewa wasu daga cikin alkalman da aka yi amfani da su wajen tabbatar da wannan zargi akwai wahala wajen tabbatar da su sai dai a watan Satumbar da ya gabata wani shahararren mai gabatar da shiri wato Bilma ya bayyana zargin da ake yi na kisan Kiristoci da kisan ƙari dangi inda ya ce Boko Haram sun kashe fiye da mutum 100,000 tun shekara ta 2009 sannan sun ƙona majami'u 18,000. Akwai alkalma makamantan irin waɗannan dai da suka yaɗu a shafukan sada zumunta
sai dai gwamnatin ta Najeriya ta yi watsi da ikirarin, tana mai bayyana shi da jirkita gaskiyar abin da ke faruwa, amma bata musanta cewa akwai tashin hankali da ake fama da shi a wasu daga cikin sassan kasar ba. Haka kuma binciken da BBC ta yi a wani martani kan hakan, gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ta'addan sun kai hari ne kan dukkan wanda ya ƙi bin mummunar aƙidar su, kama daga musulmi ko Kirista da ma waɗanda babu ruwansu da addini. Binciken na BBC ya gano cewa wasu ƙungiyoyi da ke bibiyar rikicin siyasa a Najeriya sun nuna cewa adadin Kiristocin da aka kashe bai kai yadda ake faɗi ba, kuma mafi yawan waɗanda ƙungiyoyi masu ikirarin jihadin ke kashewa musulmai ne. Sai da wani ɓangare ɗaya kuma wani masanin tsaro Christian Hana ya ce duk da cewar Kiristoci na daga cikin waɗanda ake kaiwa hari, amma ba za a iyakance cewar iya su kaɗai ake kaiwa harin ba kai tsaye, sai dai ya ce ana kai hare-haren ne don ganin an jefa tsoro a zukatan al'ummar kasar baki daya. A gaida Khalifa Shehu Dokaji, to dangane da wannan batu ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa. A farkon makon nan ne shugaba Donald Trump na Amurka ya jaddada barazanar ɗaukar matakin soja akan Najeriya, bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Najeriya dai cikin babban murya ta musanta wannan ikirari. Duk da haka barazanar ta ci gabar jan hankula a ciki da wajen ƙasar. Matan shugaban ƙasa na Najeriya Kirista ce. Sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya Kirista ce. Shugaban tsaro na DSS Kirista ne. Tsakani da Allah, in mutum yana da hankali ya zo da ya tunani duk waɗannan Kiristoci ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba za su kare Kirista ba. To kowane tasiri hakan zai yi ga hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu? Najeriya ba a ƙarshen Amerika take ba. Najeriya ba tana dogara a rayuwanta saboda Amerika ba. Don haka Amerika ba ta da dalili, ko kuma Donald Trump ba da dalili ya zo yana threatening Najeriya wai zai kawo sojoji. Sannan